Albishirinka mai sauraro, wannan fitacciyar wakar da aka yi amfani da ilimi da kuma kwarewa wajen amfani da kalamai zafafa wajen nishadantar da ku. A yanzu dai haka an sake bidiyon wakar mai suna So Kibiyar Ajali. So kibiyar ajali matar tsaniya, na ji ina saki sarauniyar kyawa. So kibiyar ajali matar tsaniya, na ji ina son ka zuciya ta kaɗa. So kibiyar ajali, ajali. So kibiyar ajali, ajali. Ita dai So Kibiyar Ajali Sadiq Saleh ne ya rera ta, wanda Musa Yaro dai shine ya yi bidiyon wannan wakar. Hakika Musa Yaro ya yi amfani da kwarewa wajen kayatar da ku a cikin wannan bidiyo. Mai sauraro, kada dai ka manta za ka iya samun wannan shahararriyar wakar So Kibiyar Ajali ne akan YouTube channel mai suna Musa Yaro TV. Soyayya sinadarin daɗaɗa rayuwa, musamman ma ka samu mai ɗebe maka kewa. San ka da shan rafu ne, kira shi da shan kainuwa. Mai ɗamarar fidda kai a raina ya yi makuwa. Hannun jarin son saka riba kuma ya yi samuwa. Ko a baka babu shi faɗan kalmar rabuwa. San ka tabo ne a ciki ya yi zane, kamar shaida ne da za ya nuna ina son ka. Mai sauraro, kada dai ka manta da sunan channel ɗin, wato Musa Yaro TV. Idan kuma kai sabon zuwa ne wannan shafi namu, dan Allah da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, kai comment. Hakan ne zai baka damar samun sababbin bidiyo mu idan mun dora. Kuma kada ka manta da sharing domin jin daɗin 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.